shi na ta afan dai ai ba za mu zauna gida wasu dama dan uwar ka sunan yaron ka ne ka wannan ai hada yan gidansu har da iska ne wallahi sai na sai yara ta ce in aka bibiya mu ba za a rasa ba gidan ku ba lalla kwanan ce kwasan da ya fawa wallahi ya fawa masa bambaran waye wannan daurin nan yayi haka ne da yayi bai ruwa ba a huda shi ba ai yanzu da